kagane ya wukina ina an tafito sai ka tare ni don shekara uku da ban wadda ita baka gane har shekara uku abokina ta ci ma faka ba zan nuna mata kawai kaman irin na damu da ita nan ne ka gane su ma daga ta fito kawai sun fadin su sai ka tare ni ka gane ai ka tare ni baka mu fadi ka gane ai don ta ce ina son ta ka san kawai ai sai da papa ai yawa ta fito ba ta fito ba Hello, Bessina. Hi, you know, I need to see